machine ni kale kai mudia kala la chi be maru kaula ke ba hankali ji kina na kaji ciwo a ba ji ke machine din ba kare mun kai ma dan kake wallahi har yanzu gurin nan bai daina zubar da jini ba ai ai ka shawa dan kabu kabu ide bu gangara da ni tsautsayi eh wai da kana zan je wajen daurin aure ka san dai ke ana daurin auren da rarrafe na sani na ina zuwa na hau dan kabu kabu rinka tuki gangaci da ni a hira da yake bu gangara da ni kaman za mu hanyar matadu eh sai can da kwana to iya can da kwana sai muka kwana danja na ji dai da danja da ne wannan hanya wacce ta yanke ta hanyar durumin toka na ji dai sai kare ko kwana eh kamar miƙewa ne sai ga wani okada to suka yi gaba da gaba sai dau hanyar batayya da ni ina ne iya daukar hanyar batayya kwana da zai hanyar kumuri ga maka sai kuma muka murgina sai da na tuntura kai sau 77 sai na baje alambatu gadan bayan nan nawa sai da yi gobe duwar wako tiba ce ga maka tiba 7 miliyan bai ga suka bibi sai dan baje ta daga dan bayana haina Allah fa dan malam kariya gaba ne to ana yin abin da Allah ya kawo sauki sai ga Alhaji Adam ya zanku dan mutanen Kaduna sai da take ya dawo da wannan yaron da kado daga naira daya abin da ya kai 100,000 na san da ya kishewa a kan jini yaron ke nan gurin ga dai a sa na a motar sa aka sa na a baya motocin guda uku ibo ta daga dai koma daya sai aka dauke man atuwar aka kai na asibiti in nai duye sai na jin lungkuyi lungkuyi a kujera in ni ji nake a gada su ga dan baba kuma iya baka madara dan baba iya duba min madara wannan ke dan baba mai dan shan ne su ne kan nan da a dindin sani aka haife shi saboda shan madara a dan baba jelle su eh iya nan wani baya aski kan nan kaman an ji ka shago na sai shi sosai ko shi ne na sai shi ka ga abin da aka yi wannan soja saman da na tallaki kana ji na eh duk wanda ya tafiya to kamar yadda ka faɗa in muka kai shi a gari sai a ɗaure wato a rayuwa ƙaura rashin alƙawari da mutane suka ɗauki suka yi wa alƙawari duka sa kai dan kashi an mai da ƙarya kamar wasa to ko ka ga ƙarya ta tafi ƙarya ce ƙarya ce a gaskiya haramun ce ma haramun ce haramun ce sai mutum ki zo yi gidi ki zo yi sallama da kai gidi gidu eh ma zai bar gari da kanan gidan sa yi nufa te mutun ka gani da kaya bar gari da kaya dai bar gari sai kuma sallama ya bar gari te dai bar gari sallama da kai da kanan gidan sai to abin da nake so haka mutane suke yanzu za mu tsaya mai mita aha mai taro aha muqaddamar a tsakanin mu da magidanta to mu me za mu sanya da duk mutumin da ya kare zuwa ya sallama da kai ce zai bar gari eh ya koma gidansa wallahi sai mun je kotu wallahi sai mun je kotu sai da sai mun je kotu kariya mai ya da ina sojan nan saman ja saban ja to iya garin nan ka ce wa Allah iya gidansa a daushe in kuma kai mana sallama to in Allah da kai sallama da daushe ya da kai da Allah ke sojan nan ba ga ni to ko ka ji a jikinka to na kuma garin ido na ne wallahi ba na ji a jikina to baya nan Allah ko na ji baya nan ni garin ido na ne baya nan to shikenan ha ni ne dan yake hukunci ba Allah ku da kai ha bana san me musataiya da kan rigima ta hada mu haka bane ha ka mu tsaki wannan wallahi ka mu tsaki lahi la ilaha illallah huwa tunda aka kama wanda tumurka da mace a gaban mota eh to ka bani kama baba shi ke na ga baka ka rabu da ni na ga ga maka na ga maka to bayan an ce ka ga baka ce mun an ce an ko ni ka ga da ka gindin din ya ashe ta ba ga jali baka da ma can aikin kenan da ma har ma babban kai har gwamnati na matkina suna shi ma gwamnati dan yitkare har gwamnan dan yitka ne ubansa barin baka labari gwamnan dan yitka ne barin baka labari eh ka san mu da yake bakin mu eh yadda ka san giyar mota haka yi ka san gwamnan gurgudan yadda ka sa gurgudan gudun ka eh ko baka yi na sai tunda yake yar uwar jati masace eh ya kamata a ce an same ta da hijabi ni fa ba wai ya shi na biya ba har gwamnan gwalan gwamnati ya ci ubansa yanzu ba takara sama yake ba eh takara sama yake wai shi gashi barahu kai da kace kai talaka ne tsiran ne mun tsiyaci ne kai baka da ko amini ka ga mun dan Allah albashin gwamna a shekara hudu albashin gwamna a shekara takwas ya isa yayi takarar shugaban kasa din dai ba sa tayi ba fa wannan gwamna ka taba jini takarar shugaban kasa baya sokka ko wasu ne take koma amma wai takarar barahu ne mun ga da ka barahu ne ka san shugabannin biyu ne eh akwai shugaban kasa na Allah
akwai kuma shugaban mahakar kasa eh to shi shugaban mahakar kasa ke mahakar kasa ara hon banga bare hon aka ce mahakar kasa makabarta kuma sai kan yake wa shi malami ne kaga dan wallahi bai taba ko da kawai ba mu da mun san ka da yi wa ta kawa hakuna haka Allah yake to kaga bai kuma yake shi malami ne na yadda ka san kai malamin mas ne a tara jama'a kowa ya san a mas take I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
Kwatar ba kaga hadin
da gangali ya rabar da anka wannan tun a gurin Alhaji Sammani Fatuhu Alhaji Sammani babban materials Fatuhu ware kuwa na cikin kantun kwari na fahimta to a gurin sa da fara ganin irin wannan da kadi ba ike wa oda dai wa Allah laye miki dinki yawa guda nawa ne guda goma ne goma dai yake biyar ne biya to yawa yake biyar ne biya shikenan to bewar Allah ba da ki san cewar kin ga gurin manyan teloli ba sai an auna ki sai an auna ki auna ta idan ne gidanki tuku auna ta kan nan za ka yi da gidana gidanki saboda in an gaba dinkin ba hekin zo ba sai a kai ba ma ni dai kawai dai ai min dinki kawai na kawo ba shi ba hekin fada ba da una dai kai karki mutane wata fasara da ba yanzu abin da za yi bewar Allah bare da ku ta mata account number sai a dubu mata tunda mun ci gaba inda da ke saka abin ki mutu ba za mu karba ba ka'ida mu ba mu karba ku ka'ida mu ki duro mana ku tabba ta banki domin ki tabbata ke loli ne a tikin da mu rubuta miki yawa ya ka rubuta mata sai rubuta mata kaura eh contribution bank to contribution bank contribution yawa contribution bank wannan menene bank eh bank bank ne kamar manya gara bakwai ce to bakwai ce kin san dai kamar manyan yan boko ne yawa da mun ga alert ta wayar mu kudi ya shigo za mu kama ne za mu yanka kaya da ne do da kanan auna so da kanan auna ke a gwada ki ko a gwada kuma dole ki juya anan ku da ba burge haka dan ki ni dai kawai dai ai min dinki kawai na kawo ba sai an auna ne ba kawai to wallahi ga muke bari da Allah nan gurin zaki zo ki yi gododo da ke mu zabga miki awu kar mu je mu miki riga kamar bamin gado kun da ki tsaya miki awu ki tsaya miki awu gaskiya ba zan iya ba kaga tunda na ga zaku jayayya dai ta nan gurin ba jayayya in kin karanta sama zaki ga babu jayayya aha gonan gurin ki karkata mun kiki wala wala kika mun yawa dan juya yawa yawa ga to da ju ya shi bana kai ba ni kada da to mun gwada ki wannan ba mun daga mun sai to komai ai na au na da he ni na kare au na dauke lambobin ta dan ka dauke lambobin mun dau Allah muke albarka ku da dake jibi ne kya ba da fasal wata account number ne ke fada sunan ki ba din ke da kake kuma masa sunan ki ya sunan ki bai wanda ka rabu da ita da Allah ai ba gaggawa irin wannan da ba bewar Allah ke ki sai ki dawo to shike ne an amma din da muka bude aiki da tun da muka bude ya gona ki ya kuma zo wato mata a duniya wasu sun da kowace ta da idan ka kalli mace mai kyau ka kalli wata yadda ka san tarin harawa ba ki zai tabbatar mana ta san kwata ya ga yan yin ne suna dawa an yi ko ke wannan din yanzu a duniya ne aka ce duwa ba lahira ce inda muka bi ɗawa aka ce masa ba lahira ba ce to dai mu mu je kai muka ci wallahi ke duka muka bi kaga ko nake yi wannan fatan da bi gaskiya ne ma ne na ga hadari a garin sosai ma to yanzu kuma sai ya shake na biki kina da shirye-shirye ni ko nake shirye-shirye in gaya miki na ma ai gane ta kuma biki ai in gaya miki an ko na biyan na bawa tela ya dinka mu to ai da ke kun kin ga ke ma to sun wani irin mata soja ke fa gaskiya ba sama kamar to ni dai ina da dai kala biyar a gurin tela kuma na bashi yanzu ya dinka mun an auna mun an mun komai da gida kin ko sai mun haɗi ke ne
Sakali da Allah bai wa Allah. Ina ba me? Dinga ina ma bai kike da barka. Kuma to biyar Allah wata irin matsala aka samu. Wallahi gwajin muka banta. Bayan tafiyar ki sai wata mai kiba ta zo, sai wata yar kuya ta zo, sai wata yar kamar mura ta zo. Can sai wata ta zo kamar garwar shayi. Wata yar mai kiba yar kulilluba haka na bindigau ta zo, ita ma ta tafiya. Sai muka rasa wannan ta kai sai gwajin muka rikice. Kin san dai ki Allah shike da halitta sai. Eh gaskiya. Ki baba ai sai dai godiya Allah. Saboda haka yanzu zan da auna ki. Dole ya kwana eh sai an kada auna. Zan auna ki. Sai miki awon cicciwe. Ki yi hakuri. Ba kasafai nake san auna matar aure ba. Ni wani lokaci da na auna matar aure. Wallahi kwana na auna kurar wasa. In ta kawo mun hari ma na kai da kafata. Thank you very good. Kaji kurin da daddadi. Kai ka kai ka. Yauwa. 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 Ba ka zama kike san ya fata gurin kuma ya ba ga ba ya ku sai ke mata har gidan ki muna gama dake nan sai mu sa ya da su gidana eh ba ku da ku to ni gidana gidan saman da saman ta ya ba ta ma ya saman to eh wanda ko ka tuno Eh a ai kai me kake da mutuwar gidan saman ke mutum fama haka yake da mu a da mutuwar da mu da mutuwar ke da mutuwar da turu mutuwar yanzu an gama awai a ga Allah hey kuma abu da kai an yi ne gobe on ba kai to ha da ke ba kai to ka san dai ke mun yi babban balimi to ni ma kun kidi harka da ba kun ba balimi ko ne zai tafsiri a kullu to nan ga amma karka da ba kun ba to eh akwai yaro da zai barsa abin ne waje to ne zai yi ta wuri kullu wannan adam ne dan goje na a ba yi yaro nan bala tela a u bala tela eh bala tela bai barsa bala tela ai mutum kirki ne ko ni da ne ki kauta ki mu zubori ta ai ana ji kusalla to da sai na dawo sai na dawo kai ka dawo madalla kanan dan annan ga Alasan mengumumkan ini semua adalah ada yang terbeda kita pergi cari.
da hankali to ba wannan ba eh ba wannan ba har na aiki sai an samu in Allah ya yarda Allah ya sa abin da nake so da kai gaskiya ga abokan aiki ma dadda kaga wayennan na gani abokan aiki na gani a kuma yi hankali Allah sarki da yan uba Allah sarki dan akwai yan uba shi ma haka ya fama nan din ai mun sha ra da mun ya san ma dalla addu'an nan ita ce madalla kai dan kidahu mar ina ne kai in za a yi gwaji sai ake komawa kan kai dan bulkumar ina ne kai ban gane wancan guri na dake danne kalmasa auto auto ko kalmasa ko kusurwa ko kan kwana ko tuna nan ake danne kai ya shashan banza yo ada yo to a dinga gaba yawa abokan aiki ni zan wuce kai kuma me yasa kana zaka zo ka danne kai ina ruwa ga ha bala'i ni na wuce shara bada bude shara ba haka ake hauka ake sanunku wayo assalamu alaikum assalamu alaikum Allah barka ka barka dai lafiya lau ma alaikum salam aiki lafiya lafiya am dinki ne na kawo dinki na kawo to na mata ne eh na wani na wani to na ka ne ni ban na bangaren yan mata je ka can can za kai assalamu alaikum ai san can za kai ina mu assalamu alaikum ban na bangaren yan mata na mata ne na wani Ai mu ya abokina ni ma ai haka kai ma ji kan waje ai kan waje shi ni ma ai dinki kurin bangaren yan mata ni ma haka nan dinki kai dinki a'a bayan Allah shi ma wannan din ba irin naku to yanzu wane ne zai yi waje da kai ai ma haka kai ka yanzu ba kai ka waje wani ka waje ba zai ba adamari Allah isa bacuci Allah isa Allah da saka mu. Yaro, sai sabai ga tumarka. Wallahi sai batun ma da wannan auya. A shedan sholi ne dan barka. Nace sai batun ma da wannan iyanin auya. Da ku ka burge ni. Assalamu alaikum. Ah, mu alaikum assalam. Sanu da aiki. Eh, sanu dai. Da kokari. Ya
Akwai nan kasar ta fita ba tafiya take ba nan gida mu je kasa a je a same ta mu je ka cika ni na gaya ma ba a je a same ta na mu je